to ai ni kowa ina so. Ka gane duk wanda ya ce yana son ka ai dole ka so shi. Amma ni me yasa ba ke so na to? Hawa Umar, ni da nake mamanka in ce ba zan so ka ba. Ai akwai matsala. Ai maganan mama daban. Maganar soyayya da nake son ki. Umar kana da matsala ne da ni? Ni ne nake hot seat ko kai ne kake hot seat? Yanda ake yi haka nake yi da su. Na baka abu. To ni ya zaki da ni? To yanzu abin da nake so, ki bani labarin yanda kike tafiyar da su waɗannan samarin nan. Umar, me damuwarka? Gaskiya ni ba san amsa. Kuma ni ba ni da samari da yawa. Guda ɗaya ne kawai nake da shi. Guda ɗaya? Waye guda ɗayan?